ashe mata ba ma da lokaci bikin namu ne auren Yusuf muna gaba Yusuf Buhari dogo dan dogo shugaba murna muke a yau dan ka zama uba uba abun ita Zahra bayar auren ku an kai wannan halifa yayo daidai da yanayi yau dai an gaba sai ya dudai ashe Zahra baby Yusuf ne zai yi wa gudake a yau dai ana bikin yaramowa ku zo mu je mu ba ma zuwa bikin yaramora guje kowa ya shigo muna gayya har da yan waje Yusuf Buhari angon Zahra Ogimbiya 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 biki yayi biki muna nan saiwa da tushiya Yusuf Buhari angon Zahra Ogimbiya Allah ya nufa bikin nan ayi da lafiya Yusuf Buhari angon Zahra Ogimbiya bikin nan ku ce Allah ko yanzu yayi to Yusuf ka san yanzu ka dauki nauyi rike Zahra ka saisaita ta kama da koyi kai dai lallaba ta kai mata murya da sanyi banda fada idan da bacin rai ko da tayi nasiha ake ka san shi fada da nauyi sai kaga ta kula komai ka bida da tayi dubi ka ganta Zahra samu na taba da dai ba sai dai in irin ka bankin ce shugaba ba kun dace da ita komai ba ku bar kama ba Yusuf na taya ka murnar samun ta kai na dawo gare ki ke ma magana mu danyi domin ke da Yusuf reshe ne da ganye domin yau bikin ku ni ma na yarda an yi to ki rike shi mijinki yake babu sauye biyayya zaki bai aljanna kike bida kuma samun irin shi loki ne in fada dan babban gida su ne mai so yada darajar ta su duniya mata jaddada daga Buhari ga wurtaccen shugaba mu har yanzu dai ba mu san aibun shi ba yanda Mahatma Gandhi yayi gyara India ko in ce Mandela Southern Africa ko Robert Mugabe shi ma ya kewaya ko Mansa Musa ya yi rabon dukiya ko Lincoln Abraham America kwarai ya tsaya ko Thomas Sankara na Burkina Faso uba cikin su gaba ɗaya ana kiran kowa shugaba to haka shi ma Buhari ayi kwatance gaba daga nan za mu san mun yi rashin shugaba to Zahra ki ji Yusuf shi din dan shi ne to daga nan za ki san gidan girma kin kaje gidan daraja asali da san jama'a haka ne ita ko Zahra yar sarauta ce bincika iyayen na da su suke mulkin tallaka har ma mai arzikin kasan su yake ducika Allah ya nuna zuriya ta su ya daukaka jikar dabo da bayaro ado bincika ko ta ina asalin ta tarne ya haskaka idan ka je ka bici ta Kano kar da ka sauke jaka tambayi fada akai ka je ka ga mulkin cika akwai wani sarki yana garin sandar ya riga kuma da zuwa zaka tada ko ta ina an cika wannan sarkin ka tambaya baban Zahra ne ce mai martaba magajin dabo wani yalla boy fito da alkyabara wani dan bakin ka yau daban ne na gani daga vila an ka zo da sadakin Zahra ne ka zama sirki ga namba wani a ƙasa haka ne ya zama sirki gare ka wanga haɗe ya haɗu Dr. Nasir Ado Bayero sarkin bici mahaifi gun Zahra amaryar Yusuf Gimbiya Allah ya nufa Yusuf Zahra ne Allah ya nufa Yusuf Zahra ne